Kai kawata irin wannan abin kaman ba za a mutu ba. Ado ai sai ma gobe tukunna. Me za a fasa? Da abinki dai ba zan zama wata budurwa ban gaya miki gaskiya. To ai ke baki sani ba ma. Baki san cewa ke kin fi wata budurwa ba ko? A gurin shi kenan? Ai ba duk budurwa ta samu haduwa irin taki ba. Ga kuma abin namu maganin akwabe mu. Ina fito da ke iyayina. Kin gani fa karki cika mun dan ba so nake ba shi ma ya cika naci dan da ya ce yana so wallahi da ba za a yi ba. Yawwa, fara a miki shi. Dan kadan. Tunda mai gidan naki ba ya ce ai kadan yake so ko? Ba yake so. Ai da zai zo ma duka zai shafe mai a rigarsa. Amarya ce ado an gobe yi bane? Ba zai yi ba. Kin san mata ta gari ita ce wacce take wa mijinta biyayya. A kullum ya zo gidan yana jin daɗi. Idan ya fita yana jin daɗi. Matukar zai tuna irin zaman da suke yi da ita to zai ji daɗi a ran shi. Kuma ke Maryam duk abubuwan nan da na lissafa kina da su. To ai dole ne biyayya tunda an ce aljannar mace yana karkashin kafin mijinta. Ƙwarai ko Maryam. Kuma tsaf zan ɗaga miki ki shige saboda ni kin mun biyayya. Ina jin daɗin yadda muke zama tare da ki. To na gode da wannan yabo da kake min. Maryam. Na'am. Zan ƙara aure. Haba malam, wannan wace irin magana ce haka? Aure fa kace. Aure mana Maryam, ya haramta gare ni ne? Bai haramta ba. Kawai ba zai yiwu bane. Tun da can baka ce zaka karo aure ba, sai yanzu kuma? Sai yanzu kuma? Oho, an ci moriyar ganga, za a yare korata. To wallahi ba zai yiwu ba, san ba zai yiwu ba. Yanzu nan fa nake yaban irin abubuwan da kike min wato saboda an yi magana aure shine kika juya kika zama wata yar bibi. To ina so ki san cewa da ban samu wacce ta kwanta min a rai bane. Amma yanzu na samu. Dan haka ki saurari abin da zan gaya miki. Ko kina so ko ba kya so sai nayi wannan auren ba yadda kika iya. In ya so ita idan ta shigo gidan nan ke sai ki nan da kayan ki gaba in ba za ki zauna da ita ba. Ga magana ta nan ta zo, ka ci moriyar ganga, za ka yare korarta. Ka ga magana da na faɗa a baya, ka maimaita da kanka. Wato a dalilin ki sai ki aikata halakko? Abin da kike so kenan? Ni ban ci haka ba. To ba a mun haka a gidana. Duk abin da na faɗa shi zai wakana. Kuma ba shawarar ki na nema ba. Kar ka sa magana ta a hurumin da ba haka na dora ta ba. Ni ba haka na ce ba. To saurare ni. Aure zan ƙara yi Maryam. Zan ƙara aure. Malam, dama wata magana da nake so za mu yi da kai ne. Malam, dan Allah ka janye zancen auren nan. Tun da baka ce zaka aure ba sai yanzu. Me kake so wanda ba ne maka shi? To kin ban da abinki Maryam, shi aure da kike gani nufi ne na Allah. Sai Allah ya yi za a yi. Kuma ma yarinyar nan idan ta zo ba a kanki za ta zauna ba. Kowa da ɗakinsa, ko ba haka ba? Haka ne malam. Ni da a ce sa'ata za ka auro da shi kenan. Amma ba kai ma cewa kai yarinya ce fa sa'an yarka. Malam ka duba wannan al'amari ka gani. Sa'ar ya tare kika ce ko? Amma ba yattawa ba. Allah ya kyauta. Wannan zai zama karo na ƙarshe da zaki ƙara yi min magana akan auren da zan yi. Aure ne zan yi shi ba zan fasa ba. Saboda sunna ne na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maryam. Na'am. Ina takardun da na ajiye a ɗaki? Cewa kai fa ina takardun da ka ajiye a ɗaki ba cewa kai ina takardun da ka bani ajiya ba. Ɗaki ka ajiye. Amma waye ya share ɗakin? Ni nake sharewa kuma na share ɗaki, na ga takardu, na tarkata su, na share, na je na kona saboda ba su da wani amfani.
katin da na je na bugo na aure na ko raba ba ai ba shine zaki ce kin kona? Akan wani dalili na ce? Ba za ki faɗa min dalili ba? To shikenan. Amma ina so ki sani ko kin ki ko kin so sai an yi auren nan. Babu yadda kika iya. Kuma wallahi idan na yi auren nan kika zo kika tada hankali a gidan nan, to wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Wa alaikum salam. Salih, ya aiki? Yawwa. Na ce katin bikin nan da ka buga, to ina buƙatar ƙari da Allah. Ka buga kamar 150 zuwa da 70 haka. Amma ina so ka san cewa jibi ne ɗaurin auren nan. Ya kamata ka fara shi yau ɗin nan a karɓa gobe da wuri ko? Yawwa to. Babu matsala. To shi kenan. Ni han mamaki take bai, wai kunya take ji, kunya ke ji? Kunyar wa zan ji, kamar yaya? Ta gaya mata dai wannan ana sha'anin biki ana rama kiba take. Ba dole na kiba ba, an gaya miki auren kiyayya ne, auren soyayya ne. Wannan shine wannan. Ita ƴar zamani. Ai ni abin yana. Alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Ina nan amarya. Kin gane kika yi kyau? Allah ku ina ku kuma matsala gare ku wallahi. Kai. Sosai fa da gaske. Kuma sai yanzu kuke zuwa? Sai yanzu kuke ƙara zuwa. Wallahi. Da ranan nan kuka zo? Wallahi ranar su ko. Dan biya an guri ne. Amarya kin gane kika yi kyau? Dan Allah ku kyale ni. Shi nake so ya yaba ni. Ito na yi shiru. Ni ana biki, ana rama. Amma nan in ban da bulka kiba babu abin da take tabarkalla masha Allah. Sannun ku da zuwa. Umma. Ina wuni. Ina gajiya Sarayya mamanki. Lafiyar ta. Sai gobe za ta zo ko? Ubangiji Allah ya kai mu. Yawwa. To ga ta nan tana ta rashin kunya a zaune. Ai ko gashi na fi kiba take. Man da abinki da kike cewa nayi kiba so kike tsotse zama kamar kashi kamar ta cikin gidan? Ke kin sani ana son a ga dararriyar mace wata ta gitta, ke kin san sai an samu matsala. Amma babu shi sai ka ce kirya? Ya dinga cewa galuriya. Ina yin ki kawata. Wallahi wa ki da dama kai. Aka gwara. To mu dai yanzu me muke jira a nan gurin? Ba ga in muke jira nan ba su riga sun zo? To tunda sun zo mu tashi mu tafi mana rana na yayi. To sai mu je mu kama hada mana. Ai mu ba mu ga ta zama ba, lokaci fa ya mana kaɗan fa ni dama ban san cewa ta so bacci ma nake. Da ko hijabi ta. Ai ke da bacci sai bayan kwana biyu. Ba ki da tausayi. Ba mu ƙarasa ba. Ba mu ƙarasa ba an daya. Yaya na lafiya, tun ɗazu na zo kanka naga kana ta tunani baka yi magana ba, lafiya? Wallahi ki bari, babu komai, kawai ina dan tunani ne kawai wallahi. Ka tabbata shi yasa ka wannan dogon tunanin? Ina miki magana harkar kasuwanci na, ina da wani abu da ya fi shi ne. To gaba ɗaya abubuwa sun fara tsayawa, ai dole mutum ya shiga tunani. To shi kan tunda haka ne sai mai addu'ar Allah ya warware al'amarin. Nagode. Maryam, a gaskiya na ji daɗin yadda kika haƙura da duk irin fushin da kike na maganar auren nan. Kika zubar da makamanki. Abin ya yi min daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ina so ki san aure sunna ne na ma'aikin Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
kuma sai Allah ya ba mutum dama yake yinsa. Don haka tunda Allah ya bani dama na ƙara aure, kada ki nuna fushinki, ki tsaya ki riƙe ta tsakaninki da Allah, ki nuna mata abin da ya dace wanda za ta yi. Kin fahimce ni? Yawwa. Amarya. Amarya. Na'am. To ɗan leko. Yawwa. To je ki can kusa da ita ki zauna. Na yi ne. Lafiya. Sannu kuma? Sai ki buɗe fuskarki ki ga 'yar uwarki ta ganki sannan mu yi addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka san me ka dauko kawo mana gidan nan kuwa? Me ya faru haka? Saboda kishiyar Aisha ce, in ba so kake duniya ta yi mana dariya ba. Kishiyar Aisha? To kishiyar Aisha ce. Wannan kishiyar Aisha ce. Wace Aisha? Aisha ta wajenka, yar wajenka. To zauna. Zauna. Za ki iya gaya min abin da ne wanda ya saba wa shari'a? Za ki iya faɗa? Ba za ki iya ba. To yanzu ta zama uwar Aisha kuma kishiya a wurinki. Don haka abin da nake so ku zauna lafiya tsakaninku. Ba na son wani tashin hankali. Kina ji na ko? Kin ji na gaya miki.